Hello Nigerians, hello my fellow Obedient. Here we are at Kogo, Abuja, Nigeria, sensitizing my Hausa people on who Peter Obi is. Follow me and see how it's going to be. Thank you. Assalamu alaikum jama. Mu mutane ne wayanda suke goyen bayan Peter Obi, a takaice dai muna goyen bayan gyaran Nigeria. So shi Peter Obi gaskiya na san da yawa cikin Hausa mu ba su san shi ba. Peter Obi mutum ne wanda yake so ya kawo sauyi cikin Nigeria, kuma gabaki da cikin intakarin shugaban kasar Nigeria babu yaro kamar Peter Obi. Nigeria kowa ya san cewa tana buƙatar dan saure wanda zai zo ya gyara tsofaffin nan san gaji kansu ba ja yake ba. Peter Obi mutum ne wanda yayi gwamna Anambra State in Yamuri ne. Nigeria tana buƙatar shugaba wanda zai mata aiki ba wai sai kabilar ka ba, magana kabilanci ma ji kabilanci gefe ba, shi zai taimaki Nigeria ba, a aje shi gefe. Wannan Nigeria ɗaya ce, kasa ce ta baƙar fata, tun tala kuma a tare ake. So mutum ya ce wai sai kabila ta ko kuma dan addini na kadai zai mun aiki, wannan ba gaskiya bane ba. Akwai kabilu da yawa wanda sun taimaki Hausawa, akwai Hausawa da yawa wanda sun taimaki kabilu. Yawa kyan zuciya kuma daga niyyar mutum ne, ba daga addinin shi bane ko yaren shi. So muna sanar da mutane wane ne Peter Obi. To shine muke sanar da Hausawan mu cewa wannan shine Peter Obi, wannan shine mutanen da Najeriya kamata a ce ta zaba a matsayin shugaban kasa don ya kawo mana sauyin da ya kamata, sauyin da Najeriya take bukata. Yawa da fatan za ku zaba Peter Obi. Zamu zabe shi sosai. Zamu zabe shi sosai. Zamu zabe shi insha Allah. Allah ya bashi, Allah ya bashi karfin rike al'umma. Mun gode, Allah saka mu da mutum ne wanda zai ji kan mu kuma ya san cewa halin da muke ciki ko ba haka bane, wannan haka muke bukata. Haka ne, to da Allah gaba daya mu ce Najeriya sai Peter Obi. Najeriya sai Peter Obi. Najeriya sai Peter Obi. Najeriya sai Peter Obi. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Najeriya sai Peter Obi. Najeriya sai Peter Obi. Najeriya sai Peter Obi. Da fatan zaka zabe shi zaben da ke zuwa. In Allah da Allah ba shi sa, Allah ba da nasara. Amin, mun gode. To Najeriya ya tuta abi. Mun gode. Insha Allah, kina da PVC, kina da katin zabe? Muna da shi. Ya sami mu maji mu yi miya da shi. Inda kina da katin zabe ki bota.